haske ya billo ana da hausa bakwai ƙauye da gari kwai daɗin kallo tauraruwar al'umma ta haifi. Masu kallon mu barkamu da haka, barkamu da sake saurara da ku a cikin shirin na Mafita wanda ni Siraji Garba daga Maradi Jamhuriyar Niger nake gabatar muku, inda a yau shirin zai tattauna tare da Malama Ganda Sale, shugaban kungiyar ONG ADENA, inda za mu tattauna mu ji ina aka kwana dangance da ayyukan da suke gudanar da shi a yau da gobe. Malama Ganda Sale, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Gashi wato a yanzu kuna gudanar da ayyuka wato a cikin wannan kungiya ta ONG ADENA. Shin samu sana a takamaimai wani menene ma dalilin da yasa kuka kirkira wannan kungiya, kuma waɗanne irin ayyuka ne take gudanar da shi? Na gode maka kwarai. Sunana Ganda Sale, ni ne shugaban kungiya wannan mai zaman kanta wanda ke kema ONG ADENA. Lalle kai min tambaya da ina tamani babu ɗan jarida da ya min tambayoyi da abin da ya sa muka kafa wannan kungiya. Kusan in ana tare mu abokai muna nan sai mun kai ta nazari muka ce to muna nyame lokacin muna nyame sai ka ce to ai yanzu mun shi kan samu labarin wannan santar wannan inda ake kai yara a dakoro a rushe shi muke to menene mu tun wani irin taimako ne za mu yi wanda za mu kawo taimakon mu don mu samu a keto yara. To daga can sai wani abokin mu ya ce to kai na da dogon lissafi an ka bani hanya ka keto in ta yi ta nazari mu gani wanda ne ni zamu. To muna nan daga wajen shekara 1994. To sai a cikin shekara 2003 ne muka samu muka yi takardu muka kafa wannan kungiya. Lalle kungiyar da muka kawo ta muke sunanta ADENA. ADENA Hausa ce, menene ADENA? Duk abin da bai kyau ya kamata a kiyaye da shi. Kuma babban aiki shine yaki da miyagun kwayoyi koko kakane yara za su ji daɗin rayuwa. To kaga mafarin da muka kafa wannan kungiya ke. Lalle da muka kafa ta muka fara aiki a shekara 2006. Da muka fara aiki wato musamman lokacin akwai masu hali da juni sun kaɗan taimake mu mun samu mun sensibilisation shi na ke kema a wayar mutane kai cikin ekol cikin makarantu a can cibiyar kasar Niger a Niamey. A can mun samu wajen kamar makarantu wajen 50. Bancin wannan muna nan sai muka tuna ke to ai miyagun kwayoyi akwai inda ake shigo da su, kamar mutum nan mai akwai bangaren wajen gaya akwai bangaren wajen toro. A can kuma har yanzu muka yi nazari muka samu muka yi mu yara 80 horo. Da an musu horo sai muka kare har yanzu kungiya mai bi sau da sau kakane horon nan an kai musu ya yi ko bai ba ana aiki da shi ko ba aiki da shi. Abu ne da muka sa hasara kunan gargajiya ce. Har yau muna ta yi muka kama a wajen kwanni tunda kusan kwanni shi ma kusan babban makwabcin kusa suke. Jama'a aka samu an kai ta dan aiki don a yaki da miyagun kwayoyi. Har yanzu a cikin birnin Yamma akwai musamman yara ɗan lokacin wanda an kai musu horo kamar su 40 an kai musu horo. Don kun ai musu horo su dukansu ne za su ta wajen ɗan wasu su musu wayar kai. Har da wannan kuma muna ɗauka kamar tur masu wasan kwaikwayo ko wanda ke ce ma rapper mu ba su tem a kaga muna so ku yi wannan ku yi waka ko ku yi wasan kwaikwayo bisa wannan sha'ani. Mun yi shi a Niamey, mun yi shi a Torodi, ko ina mun yi shi. Muna da har yanzu mun ka ci gaba da aiki
cikin yamai sai mu ta yi mu ɗauko 'yan wasan kwallon su mu haka da su lokacin na yara na zuwa kamar sadu kunke ana ta wasan kwallo kun har yanzu akwai mai kasancen akwai tablo ana rubuta duk abin da bai kyau a cikin mutane su kauce da shi su kiyaye da shi ana har yanzu muka ci gaba da aiki mun kai ta akwai abin da ke kema center de jeune kun san da lokacin mulkin soji akwai samariya waɗannan kamar da su kaman cibiyar yara to daga can su wajen 12 a nyamai babu inda ba mu rasa ba mu yara horo don a waye musu kai a can su san su yi kiyaye su hankali har ka kwaya ba yin bane muna nan har yau sai muka ci gaba da aiki muka tafi wajen kasar bifa kun san inda duk aiki akwai yaki yaran nan ana sai a ɗauko su a ba su kwaya a sa su yin aikin asha a can mun samu yara da yawa wanda an kai musu horo a can region din difa da wajen mene wajen kablawa habboso din gibde ne ba mu iso ba akwai komin da yawa da mun kashe su bancin wannan muka kama wajen tilberi yanzu da wajen ajaru wajen abala wajen bankilare har yanzu su ma can muka ta yi yara kusan yara su ne ana yi zahi a same su tun da ba aiki ga talauci ga zaman kashe wando kenan duk abin da aka ba su dole sai su shiga aikin asha shi na ke kema a yi musu gargadi kan su shiga harkar terrorism shi ne extremism viola to wannan duka mun shi yanzu gani yau abin da kawo nan maradi muna cikin aiki sai mun samu labaruka a nan wajen maradi sutu cikin garin maradi kullum cikin makarantu ana hada yukaye kuma har yanzu mu a hada ya kuma tsakanin malaman da tsakanin uwayen yara ko tsakanin lokon da lokon sun ce to ko ba zo da hidimoni ba hakanan a kan yin muku zo mun ka ɗauki niyya ta da mutanen masu direction regional muka ce to su gane su muka ce yanzu lokacin secondaire nan ne a cikin mara da sun cikin 17 domin shi ne muka ɗauko alkawari muke insha Allah su cikin ɗin 17 ko ina sai musa kamar mu ta yi mu yara gargadi kuma waɗanda su muka ɗauko kwararre ne lalle ni na da horo na abin nan mai kwararren da muka ɗauka akwai a can lifta nan hospital regional akwai mai kula wanda da ke kwararren vala da to shi ne muka ɗauka kuma har yanzu akwai bangaren 'yan sanda akwai wani abin nan an da ke jama'a kutis su ne za su kula da duk abin da yaki da miyagun kwaye su ne to ne su muka ɗauka su ne yanzu za su yi wani malam maganda sale mi yasa a nan mara'i da kuka to kamar kuka zaɓi ku gudanar da ainihin ƙaddamar da wannan ne tsari naku a makarantar cs bagalam wato cs bagalam da sanin kowa ne ba abu yake ba kamar da sai makunshi cs bagalam abin da ta kumsho dan lokon 2013 to inda duk mutane sun kai yawa lalle ba a ke kowa da kowa na kirki kuma mun samu labarin a can bakalam a su yasa bakalam akwai masu sha akwai masu saida kai akwai abin da ake ba labari da kuka samu ba tabbatar dailan musa rabar akwai kananan yara yan mata da an gani ba su zuwa da kwan kamar da marke an kai bincike ashe uwaye su ne ke ba su ba kayan maye sosai su da aka tambaye ta to kakanni za sani ke yanya an san yayin za san kina sai da wannan kayan ashe akwai wato musamman tuha da suke sa da sun sa tuhan nan deja an gani masu sai sun san wannan
ana sanye da wannan tuwa ana sai da wannan sai abin duk anan marani ne to kama wannan ne duk abin da fafutuka da kuke yi kamar za mu ɗaya sanin kan waɗannan buri ne ake so ku cimma dangance da wannan ne kungiya da kuka kirkira. Burin mu samu rage tun abu kwaya ya zama ruwan dare mai gaba duniya. Wato ka gani yanzu yara ana ta sa su lokwa sai ka gani kamar bara an ka ɗauko sai su bagadan an samu cesium kamar ashe ta shida ke na kota nan aji na farko na sakadar abin nan kalasa 10 ka gani ko amma duk waɗannan kamar kan muka ce kayan su ta yi aje na 4 duk an kore su mi za su tun da harkar nan ba san kyan gwamnati na ce a gwamnati ba san kyan gwamnati na yanzu a yaki da miyagun kwayoyi mu da wayaya mushanan da kwa ku da yan jarida ku ne ya kamata a san kowa da kowa a sa hannu cikin juna a ga wanda za a cimma buri tun da burin a samu duk yara su zama masu hankali kaga iyawo dai ya lalace kasan ne zai taba ba ke a yaran nan da gidan waje a ɗauki misali kamar a ce kamar yaro da ya kore cikin kwallo don Niger na ce kamar da ana ce mazu kada shi kaɗai da fa to haka nan mutum guda ya lalace kasan ba uban shi ne ba kanan su ne kasan ne gaba da zai lalace. Kamar mun ga cewa da wannan ne aiki ne wanda ba bangaren ƙungiyoyi kamar masu zaman kansu kamar gwamnati ma tana da haƙƙin ta sa hannu a cikin ta shin waɗannan hanyoyi ne za ku bi ganin cewa da ita kanka da gwamnati ta yi yunƙurin tallafa muku an daƙilar da nuna haka. Masha Allah akwai hanyoyi kun ba mai wuya ba ne wato kun gani yanzu dai a ɗauko misalin lokal kamar yan lokal cikin karatun nan a sa wanda za a san kyan a kiyaye da ba cikin lokal na ɗaya na biyu wajen komin wajen magashin gari don su ba na su yi akwai abin da suke yi sabi suke yi wanda ake kima budishe na shekaru a sa musu kamar abin da ake kima libushe ta a ɗauko musamman wani bangare duk da za a yi da ɗauko za a yi maka ya kaga da wannan na biyu ke kuma har yanzu a cikin budget national ya kamata a yi da zuzu wanda za a taimaka mutane tun da yanzu an ce kullum ana kama mutane bai kare a nyamai yanzu 'yan sandan na octopus su kansu ne aikin da muke yi su ne suke yi yanzu cikin lokal suke bi cikin makarantu suna yi ma yara horo su yi hankali ku yi hankali ina tama in ka sa kaji ma yau dan sanda abin da ke wada musu in ku yi hankali to duk wanda da an kawo zancen kamu to yanzu ba haka ne ya karhin ya wuce kamu yanzu a yi muwa mutane wayan kai don a kiyaye su duk waɗansu ba su sani ba ne suke rashin sani ne koko abuta a samu abutan yoyi a yi tabi su sai mutum ya shiga kuma shi ke kama preza muka ɗauka a wannan lokaci mun ga kun samu halarta a nan ne mara da shin akwai wasu yankuna wanda kuke da burin cewa da za a tunkara akwai kasan burin mu taba duka jeunesse yanzu yau a lokal akwai inda ba lokal kamar yanzu akwai kafin cikin tashoshin nan ba a cikin komai sai cikin kasuwa ne an yamin ke ba ba inda ba ku shiga ba ka gani ko kuma akwai inda mutane suna zaman kashe wando kuka gindin gewan gidan duka waɗannan muna so mu shiga waɗannan tun da ba yan lokal ba har da cikin makarantu an yamin mun shiga makarantu na gargajiya tun da su kansu ma yaran baran nan ko ba su sha sai ka gani an ɗauko su kamar ake kai albashi musamman na kabin da shi ya kana duk da dokin kwa mai sai to kama a yanzu
za mu iya sani kamar menene dalilin da ya sa a wannan bangare kamar kun mai da hankali bangaren yara matasa ganin cewa su kansu maya ai akwai hanyoyi wanda ya kamata a bi saboda su ne za su iya sa ma yaran ƙanana wani abu da to hakan ne tun da abin da ya sa kaga yaro su samun tashi hanki yara manyan gobe ina tamani kamar wanda yana da shekaru na yana shan kwaya mu ba mu da shi tun da shi ya kare tun da shi in ba mu sani ba abin da zai amfani ya kama ba sai dai gyara Allah saboda shi ne nuna burin mu yi kokari yaran nan kasu shiga aikin shaye-shaye to alalle akwai lotizawa masu yin su mai yawancin su duke yara ne kuma kun gani da in ba wajen mahauta ba ko masu dako ko tasha hakan ga ba a samu masu shan yanzu abin ya koma cikin makarar shi ne abin masalan to menene fatan mu hatan mu gwamnati kira ne za mu gwamnati ya koma ya duba harkar kwayan nan ba harkar wasa ba inda ba an ka tashi ba ne an kai mata budget special kamar abin da kuzun surutun wanda za a sa a yaki da miyagun kwayoyi kuma yaki da miyagun kwayoyi ba zo a kama ba inda duk mutane sun san illar shi wala suna kiyaye shi ka gane ko haka nan ne al'amarin shi kuma gwamnati ya fada ma masu hannun su masu taimaka tun da su abinda masu gwamnati ya tambayar ga masu kan suna fada kaga harkar corona da ya zo wadda aka harkar sida da ta zo wadda aka harkar buliyo wadda ana gwamnati ke tambaya babu wani kudi in ba gwamnati ba gwamnati na da komi don ka saboda shi ne da nauyin babba amma munko akwai namu shi masha Allah mun gode mai ganda sare shugaban kungiyar ko kuma shi adena kungiyar da ke babatakar yaƙi da dakalar da shaye-shaye miyagun ƙwayoyi wanda duka nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na ina mahita wanda ni Siraji Garba daga Maradi jamhuriyar Niger na gabatar muku sai ce a kasance tare da tashar talabijin na Hausa bakwai tauraron haske ya bello ana